alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata da Ubangiji. An wayi gari kakanni har zuwa iyaye. Bisa kan giya ake shanya kayan jarirai. Rana ta dake su. Wata guda yayi yawa. Tuwahin su mutu. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata da Ubangiji. Yanzu an kawo muku wani abu. Wannan abun shi ake kira da saslenshi. Na yara 'yan gata, maganan gaskiya an yi baja-baja da farashin shi, maimakon jika 18 yanzu jika 15 kacal za a kai maka shi har gida ba tare da wata matsala ba, kuma ƙara maka montan shi. Ka kumanta El Habib na kowa, ka ba da kaɗan a baka da yawa. Muna nan bukoki EPSP Fast Station Babati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.